Barkanmu da warhaka ga kuma takaitattun labaran duniyar tare da ni mai karantawa Ummi Tahir. A yanzu haka za a iya cewa mabiya kwankwasiya da masu sha'awar siyasa na dokan sabbin kalamai ko kuma furuci daga tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso a daidai lokacin da ake ganin a matsayin babban yaronsa a siyasa zai guje masa. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran kan kisan masu zanga-zangar lumana a ƙasar, inda ya ce Amurka za ta kai musu ɗauki. A sakon da ya wallafa a shafin sada zumunta ya ce Amurka ta gama saita bindigarta da harsasai ta nemi shirin tahowa. Kotun tarayya da ke Abuja ta amince da baiwa kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu beli a kan takardar lamuni na naira miliyan 500 da kuma sharaɗin sai ya kawo mutum biyu da za su tsaya masa. Ma'aikatan jinya a jihar Kaduna sun yi barazanar tafiya yajin aiki a shekarar ta 2026 saboda rashin samun ƙarin girma da suke zargin hukumomin lafiya da yi. Wannan yajin aiki na iya kawo cikas ga ayyukan kiwon lafiya a jihar idan har ba a gyara ba. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya na unguwar zoma na Najeriya NENNM ta jihar Comrade Isiyaku Yakubu ya bayyana rashin jin daɗin sa kan yadda ake watsi da ci gaban ma'aikatan jinya. To ƙarshen labaran kenan tare da ni Ummi Tahir da na karanto Badarawa Multimedia.